danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo da shi a yau daga wannan channel ta mai albarka. Wani mai laifi ya kuwata yayin zartar da hukuncin bulala 150 sakamakon lalata da ƙaramar yarinya. Wani mutum ya kuwata yayin da ake yi masa bulala 150 a garin Idi da ke ƙaramar hukumar Aceh na ƙasar Indonesia ranar Alhamis sakamakon kama shi da laifin da kotu ta yi na yin lalata da ƙaramar yarinya. Bisa wannan dalili aka yi masa hukunci. Rahotanni sun ce malamin ya kuwata tare da kuka a lokacin da yake yi masa bulala da iccen rattan, ya kuma buƙaci a dakata. Likitoci sun duba shi kafin daga bisani aka kankare bulalar guda 150. Gundumar Aceh na bin dokokin Islam sau da ƙafa kuma tana zartar da hukunci ga masu laifi bisa tsarin dokokin addinin Islama. Mutane da dama sun ce wannan hukunci da ake masa shine ya dace, sannan mutane da dama na wannan ƙasa tamu sun nuna goyon baya kan cewa ya kamata gwamnati ta ɗauko irin wannan hukunci na bin dokokin addinin musulunci don ganin an daƙile munanan ayyukan da ake aikatawa, musamman ga yara ƙanana wanda ba su san meye duniya ba. Ana ruɗarsu da abubuwa kaɗan ana lalata musu rayuwa. Ƙarshen labarin kenan daga cikin wannan channel tamu mai albarka mai suna Zauren Arewa. In kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode, sai kun ji mu a fita ta gaba.